Don samun sabbin ayyukanmu, ku danna subscribe, ku yi like, ku yi share. da sabo Auwal Tajally Auwal kai ne buɗe sabon shafi ku karkade kunnanku kar zumuɗi yana nemi ka sakonninku kun ji taken yau zai jiga ta daga nazarinku ban kaɗan tabarmar taskoki aka taune Qwarai AHMADU ɗaya ne bincikar ilimi shan mutu shi kogi ne ga ka samfil amma ba a iya ba kyale kai ka san fili kai kwa kamuwa ya kwakwale shayi sirrin na kadar sani da kai aka kulle babu daidan AHMADU mutu shi karshe ne Qwarai AHMADU ɗaya ne an yi wa wancan tambaya da me ya kubuta kai amsa da tawassuli da AHMADU na fita an yi wa iblis salbu don sanin shi ya furta da akwai shehi cikin sanin shi datacce ne Baba zauna daidai da harufa kai siffa Baba zauna daidai kana da tsantsar iffa Baba zauna daidai sanin ka yafi a tofa Baba zauna daidai baka gare kai karfa Baba zauna daidai a yama mudun kofa Baba zauna daidai sanin ka da sofa Baba zauna daidai sanin ka ya wuce fefa Baba zauna daidai sanin ka ke raba ofa Baba zauna daidai ka zarce karfa Baba zauna daidai sanin ka ya tare jifa Baba zauna daidai sanin ka ya yi zumfa Baba zauna daidai sanin ka ke da kilafa Baba zauna daidai sanin ka nema arifa Baba zauna daidai fito yi mun maka caffa Baba zauna daidai sanin ka ba mu wazifa shimfiɗe kai duk yadda ka so kai ne fauka kai ka kare naka kai ka zo ma da buraka kana kai ke juyi ka zo ka ba da ɗarika yau sanin ka ke tarbiya a samu hakika aminci gun ka fito ita kamar zunnuni aminci gun kalimu shehidin babu sani aminci gun ka mabubbugar dukan imani aminci gun ka matattarar halin ihsani aminci gun ka ƙiƙarin sanin Qur'ani aminci gun ka faqihu mahirun bi fununi aminci gun ka muhaddisun baligi qarni aminci gun ka luga da nahwu sarfu bayani aminci gun ka adibu naqidi mai izini aminci gun ka muwahhidi tasawufu fani aminci gun ka usulu mandiki ashuguni aminci gun ka da baitukan ka mai diwani aminci gun ka sanin ka kimiyya da fasaha aminci gun ka fituhi zamanin zamani na sani Allah bai hukunta zai ya kai ba na sani babu abin da bai sanar maka shi ba na sani babu sanin da baka kware kai nai ba na sani sirri ne yasa aka yi maka wujuba na sani ƙarshen duk sani ya ce maka babba na sani Allah ne ya san ka shi ne rabba na sani ka san duk abin da ma bai zo ba na sani baka da malami ba kai koyo ba sallama ta na da dogare ka yadda ta dace sallama ta ga fito ya cikakke zartacce sallama ga fitacce saraki ingantacce sallama ta
isar isa guda yantacce, sallama ta ga majinginar ulumu na nace. Wanda duk ya sake son ka da shi gara matacce, wanda duk ya rike masu son ka ma ya dace, wanda duk ya ji zancen ka ya ji karshen zance. Tambarin ilimi shehi walwalar bayi ne, kwarai Ahmadu ɗaya ne, bincikar ilimi shabutu shi kogi ne. Ahmadun Yarwa yana koyarwa sahabban shi, wani karatu an shekaru ana bitar shi, an jima akan ba mai gane karatun shi. Dan kwa zauƙin shehi waye ya isa ya gane, kwarai Ahmadu ɗaya ne. Shehu Gibri mai yana cewa duk wani shehi na riga na san shi kafin a yi marfatayi. Gibri mai yayoto gaciya banda fituhi, tunda shi ya san fatayi gaban faila ne. Jinjina dai ga sanin da ya fi karfin koyo, martaba ta yi kasa don ta ce da kai oyoyo. Ga nufin Allah ma kasan shi ni na yi wayo, babare da akwai daga suna kasan goga ne. Kwarai Ahmadu ɗaya ne, bincikar ilimi shabutu shi kogi ne. Ya wuce wasani shehi ya wuce yin hadda, tun cikin yaren ta fito duk ya ida. Babu jazbatin fil azal sanin shi yake da, dan sanin shi sanin rabu ne sanin manzo ne. Kwarai Ahmadu ɗaya ne, ka iya ka huta hutu kai ke da sani, babu tsinkaye gun wanin ka sun nurai ne. Kai kadai ne masani gaban ka ba wani masani, sannu lawul mafuzi kai kadai gayya ne. Ya sanin da sani kan shi ya gaza ya sane shi, ya sanin da farkon shi yayi saman al'arshi, ya sanin Allah shi ya san ka kai ka ciro shi. Da a ce babu sanin ka kun ga zan yi shiru ne. Kwarai Ahmadu ɗaya ne, bincikar ilimi shabutu shi kogi ne. Ilimi mai suna na zahiri ka shange, ilimin gaibu da gaibu gaibu duk ka yaye, ilimin sanadi har kasantuwa ka haɗiye. Ba abin da fitowa ta bai sani ba ku gane. Kwarai Ahmadu ɗaya ne, kai ka san Allah sanin da ba wanda ya gane, in akwai wanda ya gane to shi ma kai ne. Yan uwa afuwa wai ina gudun jazaba ne, sai a taukun umman haɗe ku ce awwal ne. Sai a taukun za ku jirin karamomin shi, sai a taukun za ku saurari al'ajabin shi, sai a taukun za ku fuskanci jin baiwar shi. Ahmadul akwa ne kenan khalifan wane. Zan rufe baitocin da ziyara